sai ke ba zai fi dacewa a ce a jikin kashin goshin Ahmad yake. Wato dai a takaita akwai matukar yiwuwar cewa ko da an yanke wannan fata ta gaban goshin wannan tambari ba zai bace ba. Harin tambarin yana dauke da zanen mutumi daga tsakiyarsa wanda idan ka lura sosai zaka ga cewa akwai wani al'amudi mai fadi a hannunsa na dama. Irin yanayin alamun da wannan mutum yake dauke da ita idan ka kura masa ido zaka ga tafi kama da ta aljanu. A kewaye da wannan mutumi kuwa akwai wasu takubba guda uku wanda suka yi masa kawanya, kowace a cikin su tana dauke da alamun yanayin iskar kabari, wato irin yanayin nan da mutumin da ya kashe dubban bil adama da aljanu yake bayarwa idan ya gifta. Kai idan ka fiye kallon waɗannan takubba uku zaka iya rantsewa jini ne ke dasa daga jikin su saboda tsabagen alamun mutuwa da ke tashi daga jikin nasu. To daga waɗannan takobi kuma sai wasu rubuce-rubuce wanda suka kewaye gaba ɗayan tambarin. A cikin wannan hali Ahmad na tsaye, idanunsa a rufe, takobin sa rike a hannunsa na hagu, ga baki ɗaya babu abin da kake gani a jikin Ahmad in ba wannan walkiya ba. Bisa mamaki ana cikin haka sai izzarsa ta fara yin sama, kuma kanka ce me wannan cikin abin da bai haura daƙiƙa 1.5 ba ta tashi daga 51 ta kai 83. A daidai wannan lokaci ne Ahmad ya bace bar daga inda yake, inda ya bayyana a can sama kimanin taku 250 daga inda yake a da, a daidai wajen da hatta ita kanta ƙawanyar wutar bata karasa ba. Yana bayyana a wannan wajen